Haladu carpet kowa ya ziyarta, suna da rahusa kayan suna da nagarta, suna da kala-kala, suna da iri-iri. Da gaske ne muke da carpet kala iri daban-daban domin kawata zuciyar amarya da uwar gida. Muke da carpet iri-iri kala-kala na office a Haladu Rose and Carpet. Na jogana ya zo da kudinsa sai na kasan kwano. Da zarar an ziyarce mu zuciya na da irin nata. Ma'aikatanmu na haba-haba gami da maraba. Muna da tsaro a haraba da ciki don kyautatawa abokan hulɗarmu. Muke da kala iri carpet na kowace nahiya a duniyan nan ta maliki yaumiddini. Muna nan a mazaunanmu na dindindin tun daga safiya har zuwa marece domin kashe kwarkwatar ido da bukata. Muna a namba 4 Stonehenge Hotel Shop number 1 and 2 Bank Road Kaduna. Daga tafaran shagonmu mai namba B10 AAM Neighborhood Center number 20 Kashim Ibrahim Waf Road Unguwar Rimi GRA Kaduna Abuja. Muna daga tafaran shago KAC number 447 Ado Bayero Block Garki International Ultra Model Market FCT Abuja, ko a number 5 and 6 Halal Plaza Muhammadu Buhari Way Shop 5 and 6, ko a Al-Amin Cotton and Carpet Katsina Modoji, ko a MK Plaza Shop 2 Santara Market Kaduna. Muna da hanyoyin tura sako bayan gama ciniki don kyautata mu abokan hulɗarmu cikin gida da ƙasashen waje. Haladu Rose and Carpet ana iya samun mu a nambar waya kamar haka 08036297039. Haladu carpet kowa ya ziyarta, suna da rahusa kayan suna da